wakan da ne wasika ga shugaban kasa a duk wanda ya saurare ta zai ji kamar mutanen Katsina kawai ne yi wa ita ba mutanen Katsina kawai ne yi wa ita ba amma dai duba da abin da ya shafe su su dole mu jimanta kuma mu su bayani su bana jin ban taba saran a Katsina zan samu wani a mutun daya da zai harare ni ba kuma alhamdulillahi ban samu ba nagode wa Allah nagode wa mutanen Katsina kamar dai yanda nace ina godiya a dan mun play music kafin mu ci gaba da bayanin me ya faru na san mutane da yawa sun zuba ido suna son su ci menene yake akwai a da farko dai na wanke mutanen Katsina ranka ta kaf din su nagode sosai Wakan yan Katsina cikin muni ne speaker in kun kalla za ku ga gurin ba wai ciwo ne sosai ba ma a wai wani ciwo ne sosai ba min na ka tare da shi da wayar suta da ke toshe yadda zai san me ke damun mutane duk wayar shada wai ta duniya ne mutane ma sannan za a ƙara fara ku za ku tafi da kudi lahira ne in ba haka ba menene ribar cutar mutane shugaban kasa wannan aiki kane in mutum da ya ci tuwa kasa silar kane domin kai ka ce mana mu zabe ba in ka ci zabe talakan kasa sai dai na kuma talaka har kuda da kafe suka baka baya kan yi kama da ta sai in ya kika yace wai I'm from Katsina na wanke ku mutanen Katsina wani ya kace mun kaka duk da haka mama na tana son ka san me yasa sare da talaka yake maka karo ne muka kasa banka saboda har yanzu da kyawun zato muke maka amma shugaba a cikin garin ka ai ta dana bin mutane gidaje su yanka ina tuna ko ya kan sani kuka wai yaushe ne talaka kasa ta zai sai da kika talaka bai sana mun kasa ba ci sha lafiya ba kai sheshi ba ruwa titi ta bai kwalla faransa ba a cikin makuma bai tsira da nasa ba muna so mu kwana gidajen mu babu hali tsoro ya kame mu domin ranar kaman yi da ni suka lalata kanne suka kace yan uwan mu yaya ake so mu yi da ranar burin mu sarere dukiyar mu